Ina roƙon Allah ya amsa mana. Haƙƙi ne akan shugabannin musulmai, haƙƙi ne akan malaman musulmai, haƙƙi ne akan 'yan siyasan musulmai, haƙƙi ne akan ma'aikata gwamnatin musulmai, haƙƙi ne akan jami'an tsaron musulmai. Dole su tsaya su ga an bi kadun jinin 'yan uwanmu da aka zubar. Dole su tsaya su ga an bi kadun 'yan uwan jininmu da aka cuta. Jinin Alade ya bi shi daraja. Duk da yaran nan 'yan Boko Haram sun yi laifi, amma kisan da aka musu adalci ne. Ka duba yadda ake kwantar da mutane, yadda ka san aladu ana harbe su. Idan sun yi laifi, me yasa za a extrajudicial killings? A kai su gaban hukuma mana a hukunta su. Ka kama mutum yana kwance kana kashe shi. In ba musulmi ba ake wannan. Mutanen Neja Delta sun yi wannan, sun kashe jami'an tsaro, sun saci mukamai, sun kashe turawa, sun yi kidnapping turawa, amma kun karɓe su, kun bude musu ministry, kun sa musu minista, kun ba su albashi, suna ɗaukar salari ba sa aiki. Laifinsu bai kai na waɗannan 'yan Boko Haram ba. Amma me yasa za a yi haka? Me yasa ake selective justice?